Sega, Sergi, Cortinto, Yasco, Pilena, Jarkana, as a company. Sergi got Alicani Bellet, no Kuma, Dogwanjunga, Nega, Chenang, Singesada, signing Gidden Lantan Day, Gachina Yata, Pilena, Kiwaiawa, no Kuma, Sergi. Masu kallon mu ga wani masoyi nan ya zo yana likawa ga gwamnati ta fasaran kuɗi masu kallon mu. Masu kallon mu Sarki alƙalin Bello kenan shi ma gashi nan ya tsaya yana warming up masu kallon mu ga masoyi nan ya zo yana dika mai kuɗi masu kallon mu tsalle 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 ko masu kallon mu wallahi yayi tsalle sama dogon ginga kenan dogon mai tafasara da kuma bahagon mai tafasarin masu kallon mu ga su nan a bahagon mai tafasarin ya tsaya yana warming up shi ma dogo mai tafasarin ga shi nan a gaban shi wannan babban yaro nashi masu kallon mu masu kallon mu sarki alƙalin Bello kenan masu kallon mu masu kallon mu sarki alƙalin Bello kenan dai a gaban baba ɗan moyi masu kallon mu dogon ginga kenan dogon mai a gaban wato baba ɗan moyi gasu nan suna suna mai gyara ga manin gabatin nan ga bahagon mai tafasara nan gasu abokan da Aisha nan masu kallon mu shi dogon ginga masu kallon mu masu kallon mu dogon gingan kenan a gaban wato mai gidansa ya kirawo shi masu kallon mu ga dai dogon gingan nan a gaban shi wannan mai gida nashi a birnin Shehun jihar Sokoto yanda za a fafata wannan wasa da shi da sarki na yanzu mai ci yanzu na dambe sarki alƙalin Bello masu kallon mu a filin wasa na birnin Shehu jihar Sokoto masu kallon mu dogon gingan kenan a gaban wato mai gidansa ya kirawo shi masu kallon mu ga dai dogon gingan nan a gaban shi wannan mai gida nashi a birnin Shehun jihar Sokoto yanda za a fafata wannan wasa da shi da sarki na yanzu mai ci yanzu na dambe sarki alƙalin Bello masu kallon mu a filin wasa na birnin Shehun jihar Sokoto Thank you.
masu kallon mu sarki alƙalin bellan kenan shi ma gashi nan yana ta daura hannunsa yana ja yana ja yana ƙara ja gashi nan shi ma wato yana kokarin shirye-shirye fafata wannan wasa da shi da wato dogo mai takwasara lambu sanin gidan dankan dan kenan wato gashi nan yana sawa alƙalin bello wato salat a hannunsa masu kallon nan ma gashi nan yana sawa dogo mai takwasara dogon ginga shi ma salat masu kallon ga dogon ginga nan dai mai gon mai takwasara ya shigo tsakiyar fili shi ma sarki alƙalin bello ya shigo tsakiyar fili mutane da yawa na jiran ka gudu ma da sun san halinka ni ma na san halinka ne sai ka ce wannan dai gambo farko a tunana don haka wallahi sai an yi zama ciwo sarki alƙalin bello masu kallon ga dai sarki alƙalin bellan nan ya fara takawa to gashi nan ya zo gurin iyayen gidansa ya yi gaisuwa masu kallon mu mai gidan alƙalin bellan ɗaya ya mai magana masu kallon mu dogon gingan kenan a gaban baba Abdullahi Rashafai shi ma masu kallon mu ina mai da kowa mai gane kowa ba ina mai kowa ba ta kai kan da su da fasu kowa wani na ko wasu abubuwa da kawarawa wani maganganu da ni waɗanda ba su dace ba wani yayi kuma sun dace amma wani yayi ba su dace ba to kuma gurma da wasu su ya ɓaci abin da ya sa ban iya rito wasu cikin gurma da in yi wata magana wadda ba ta dace ba ina da iyayen gida gurma ɗaya da bisa tsammani ina da iyayen gida arewa waɗanda bisa tsammani ba in ina da lalura wanda ke miliyan guda ina da wani bakure wani gurma da wanda zai yi wani magana ya rufe zuwa ya kuma ya zuwa ya bauta to Allah don annabi wannan magana don girman Allah da annabi wanda ta wadaɗi da wanda ba ta wadaɗi ba zai yi hauki ina roƙon ka kuma faɗa da hauki garkuwa sarki ne niwa sarki ne dole sai mun sarki don mu amma abin da ya ɗaya ne sir saboda don ka haɗa da shi da shi da atomon mu ya ce shi ba ya ƙona atomon mu sun yake yawa atomon mu rauni kare da kamata mutum ya zaki amma dai don Allah don annabi a yi hauki sarki garkuwa sun kai hauki don Allah ya yi hauki on behalf of Ali Kanem Bello, President, in about 4 hours, we are going to have a new model of the army. Father, we are going to have a new model of the army. So Allah, I have a new model. Can you come up with a new model? So that's the Thomas kallon Thomas kallon Thomas kallon da Allah hayaniya ba ta ku bane ko ina kuna don gannan kowa an san kowa kowa na bige kowa don Allah duk wanda kansa da kan zo mu ne ku kida ga Allah ayi hakuri Allah ya samu tashi lada to ku kuma an san nan ko uba sakato ko duk wanda ya ce ku tare da mota ta lera miliyan tara da mota nan na abu muku lera miliyan tara duk wanda ya kan da uku ya ci mota miliyan tara
wanda ba a taba yi ba a Nigeria na yi rinsu na yi to masu kallon mu kun dai ji abin da chairman Ahmad Muhammad Tambol ya fada ga mutanen that is taking place at Julia Stadium. So much between Dogon and Professor of Burma and Central Calendar, Tennis and the current and the only and the present traditional couple in the history of Nigeria. Titani Adventure, make it a ball, make it ball, deal with him. When you have a camera, take a picture of the hotel. Tell me a little bit about that. But as you call, ladies and gentlemen, Zawari Sol, Zalanki, Tom, Sili, Oburumana, Dobo, Zamani, Zabun, Gilda, Arbol, Black. Without a question, it's a new king. I can understand what a gentleman is. Gentlemen, there are two that he has to. I have to issue. You have to issue. It's a determination. You do not have the Almighty Allah. Nobody knows what is happening. Ladies and gentlemen, we are witnessing an event of the dramatic traditional boxing between the king, the present king, and the old king. Dogon and Obasa and Alekan and Dembo. Ladies and gentlemen, Sokoto is the timing. We are the historical. We are the historical. We are the historical event of traditional rulers. We are the queen. We are the king. Now Ali is the timing. Ali is ready. And please, not for my husband, Ali. Come, well, I'm Alekan and Dembo. Well, I in the name of the Lord, by the people. Wallahi sai an yi tsan sai an buga kowa da danda an kai wallahi ba fita kuna jira na rage 30 yau sun koma 120 ha to ni sun kai don mu ba kuna wani kawon shi kuna kai mu ba wallahi in mai ku wallahi in mai to ba mama mama Udah macam kita dulu sekolahnya, cuma kembali. Nah, eh, tuh, apa aku nak cek? Oh, apa? Siapa yang bawa beli cek? Sekian hari kalian beli siapa? Bapa, Medina, Medina, berbuat apa? Tuh, dah ada orang beli. Juga hanya zina, ilah orang naga zaman ni ada lah, ada lah jalan. Tuh. Kami guru ada fisu, ada yang aisyu, ada blow, ada terminator. Mila kamu jana, ada yang aisyu, guru ada aisyu. Semua Allah sendiri. Ma asabah ni mesti betul, ilah betul Allah. Hey, Allah itu kita bawa tu. Dia yang saya cinta. Allah itu bawa tu. Aha. Kalau, Allah, Allah, ini dalam kesedihan, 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 ini dalam kesedihan,
wallahi kowa ya ci kowa But the truth, as I was experienced, the most comfortable of Gambia history at the present. Babu Allah,